Jiya Asabar ne 22 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 kasuwar waya ta 'yan Kura suka gudanar da zaben shugabanninsu. A yayin zaben an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da salama. Zaben ya samu halartar jami'an tsaro daga sassa daban na jihar Kano. Bayan kammala zaben an lissafa ƙuri'un zaben kamar yadda baturen zaben ya bayyana. Da shugabanni da suke kasuwar waya ta 'yan Kura. Wannan kuma shine sakamakon zaben. Kujera ta youth leader an jefa ƙuri'a 257. Ƙuri'a guda 6 ta lalace. Muhammad Ibrahim ya samu ƙuri'a 106. Mubarak Zakari ya samu ƙuri'a 148. A wannan kujera Mubarak Zakari shine ya samu nasara. Sai kujerar legal advisor an jefa ƙuri'a 257. ƙuri'a guda 9 ta lalace. Hassan Ibrahim Zango ya samu ƙuri'a 59. Aminu Aliyu Muhammad ya samu ƙuri'a 189. A wannan kujera ta legal advisor Aminu Aliyu Muhammad shine wanda ya samu nasara. Sai kujera ta welfare officer an jefa ƙuri'a 254. ƙuri'a guda 7 ta lalace. Lawan Idris Bush ya sami ƙuri'a 67. Shazali Shabitu ya sami ƙuri'a 180. A wannan kujera Shazali Sabitu shine wanda ya samu nasara. Kujerar PRO 2 an jefa ƙuri'a 258. ƙuri'a guda 11 ta lalace. Abdulaziz Adam Shehu ya samu ƙuri'a 101. Nura Salisu Sa'ad ya samu ƙuri'a 146. A wannan kujera ta PRO Nura Salisu Sa'ad shi ne wanda ya samu nasara. A kujera ta PRO an jefa ƙuri'a 259. ƙuri'a guda 5 ta lalace. Idris Ahmad dan Abuja ya samu ƙuri'a 73. Sabiu Dauda ya samu ƙuri'a 181. A wannan kujera ta PRO1 Sabiu Dauda shine wanda ya samu nasara. Sai kujera ta auditor an jefa ƙuri'a 257. ƙuri'a guda 3 ta lalace. Mansur ya samu ƙuri'a 106. Awolu Babba Yahaya ya samu ƙuri'a 149. A wannan kujera ta auditor Awolu Babba Yahaya shine wanda ya samu nasara. Financial secretary an jefa ƙuri'a 260. ƙuri'a guda 6 ta lalace. Tajuddin Abubakar ya samu ƙuri'a 119. Abubakar Abdulsalam ya samu ƙuri'a 135. A wannan mukami na financial secretary Abubakar Abdulsalam shine wanda ya samu nasara. Sai kujerar treasurer an jefa ƙuri'a 256. ƙuri'a 8 ta lalace. Sagir Dalha Imam Saga ya samu ƙuri'a 112. Ahmad Usman ya samu ƙuri'a 136. A wannan kujera ta treasurer Ahmad Usman shine wanda ya samu nasara. Sai kujerar secretary 2 an jefa ƙuri'a 259. ƙuri'a guda 9 ta lalace. Usman Hudu Sa'ad ya samu ƙuri'a 126. Faisal Isa Musa ya samu ƙuri'a 124. A wannan kujera ta sakatare 2 Usman Hudu Sa'ad shine wanda ya samu nasara. A kujera ta sakatare 1 an jefa ƙuri'a 295. ƙuri'a 10 ta lalace. Ambassador Sani Hamisu ya sami ƙuri'a 147.
Ibrahim Garba ya samu ƙuri'a 138. A wannan kujera ta sakatare ambassador Sani Hamisu shine wanda ya samu nasara. A kujerar vice chairman an jefa ƙuri'a 282, ƙuri'a guda 8 ta lalace. Abdulrahub Lawan Tababa ya samu ƙuri'a 120. Awal Abu Hamisu ya samu ƙuri'a 154. A wannan kujera ta vice chairman Awal Abu Hamisu shine wanda ya samu nasara. A kujera ta chairman an jefa ƙuri'a 289, ƙuri'a guda 5 ta lalace. Nafi Hamus Saraki ya samu 136, Umar Zubairu Hassan ya samu ƙuri'a 148. Wannan kujera ta ciyaman Umar Zubairu Hassan shine wanda ya samu nasara. Assalamu alaikum. Bayan kammala rantsar sababbin shugabannin kuma zaɓaɓɓen shugaban ya yi kira ga abokan takararsa da su zo su haɗa kai domin kawo ci gaba a kasuwar, ya kuma gode wa Allah da jama'ar da suka zaɓe shi, ya yi fatan Allah ya ba su ikon sauke nauyin da suka ɗauka. Muna musu fatan alkhairi kuma Ubangiji ta'ala ya sa su gama duniya da kyau. Kuma wannan jagoranci guda sauran insha Allah kamar da muka alƙawari tsakani da Allah muka rantse zan yi abu da ya dace, ba za mu san zuciyar mu ba idan da kalli. Kuma muna wa lokacin al'ummar kasuwar dukkan da bakwai GSM fatan alkhairi, kuma muna musu godiya da suka dage su ba da gudunmawa wurin Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Ibrahim Ɗorayi, GM Hausa Online News.